yarda da ni rasulun karim khairul anami nurus salam. San ka nake ya Mustafa gani gare ka na rankwafa zani ka kara karan dafa khairul anami nurus salam. Sha matsayi mijin Mariya kayi daban cikin anbiya mai son ka babu shi ba siya khairul anami nurun salam. salli ala khairil wara al-mustafa najmul huda khairul anami nurus salam khairul anami badrul tamam. Zaman kalau abul fatima mu dai gare ka muka sallama kowa ya ganka zai girmama khairul anami nurun salam. Mai kausara da zamzam nabina kai nai wata adadin lokacina ganin ka ne bukatar idona khairul anami nurun salam. Khairul anami girma ga girma dole abi ka ko aina dama mai rawani a filin kiyama khairul anami nurun salam. salli ala khairil wara al-mustafa najmul huda khairul anami nurus salam khairul anami badrul tamam. Badar tamami dan Hashimawa gaishe ka tuka makin annabawa girman ka ne abin girmamawa khairul anami nurun salam. Nan zan tsaya a bege na zifi mai son ka ne ka kare ni karfi nai ta yaban ka sun fi da sun fi khairul anami